kuma gyara na halayen gurɓatattu da jama'a waɗansu suke. Saboda haka sai ga wannan hoɓɓasa da ake yi lalle ya cancanci a yaba masa domin ya samu ƙarin ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan hidima. Saboda haka a madadin wannan forum na Muslim Media Forum da suke Abuja, ina gabatar da wannan wannan ɗin girmamawa ga shi shugaban kwamanda. To alhamdulillah, da sunan Allah ni ma mai rahama mai jin kai nake karɓar wannan shahada ta girmamawa da kuma ƙarfin gwiwa bisa ga irin yadda hukumar umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna take gudanarwa a jihar Kano da ma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Muna yi wa Allah godiya da aka gamsu da irin gudunmuwar da muke bayarwa har aka ga na cancanta a bani wannan wato kyauta ta girmamawa da kuma ƙara ƙarfin gwiwa. A madadin dakarun hizba da nake da su kimanin 10,000 a faɗin jihar Kano, na karɓi wannan abun da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kuma Allah ya amfanar da mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.